Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV, tashar al'umma. Masu raro sai ku gyara zama tsab domin jiwa kunnuwanku abin da ke faruwa a dangane da wani babban shagali wanda aka riga aka shiryawa duk wanda yake cikin Kannywood, wanda a yanzu shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bawa sarki Aminu shugaban Kannywood, ko kuma ce sarki a Kannywood gabaki daya, wanda a wannan rana wannan shi kan sarkin Kannywood din Aminu ya shirya ranar da za a zo a ci mai kyau, ai wasu abubuwa da dama. Allahu akbar. To a yanzu dai sai da ce Kannywood tana neman ta zama wani abu a cikin jihar Kano gabaki daya, wanda ga bidiyon zamu sarakar shi ya kada gaji abin da ke faruwa ga cikakken rahoton. Insha Allah ina son tabbatar mana da cewa a tafiyar nan kowa za a yi da shi, babu wanda za a ji kamar yadda aboki na kuma dan uwana executive secretary na censorship board ya faɗa, ya ce a tafiyar mu ba bambanci na ra'ayi ko na siyasa, sannan babu wani abu na bambanci na yan garanci. Wani ya tunanin shi ba dan Kano bane ko dan gari kaza ne, to ɗaya muke aka ce Kannywood. To na farko dai ita wannan hukuma wato ta fina-finai na tsaya na kalli wato abun dalili da ya sa aka kafa ta, da na kalli wannan dalilan sai na gane cewa akwai abubuwa wanda lallai a kalle su. Misali kamar yadda fina-finan suka yi suna a duniya aka san su, to ya kamata a ci fina-finan nan suna tallafawa wajen wato ƙara buɗe tattalin arzikinmu a sabanin yadda da za ki ga mai kawai aka damu da shi ba a damuwa da wani abu. Baya ga kuma wato su waɗanda suke cikin masana'antar fim na Najeriya gaba ɗaya, ya kamata a ce wannan hukuma tana taimakawa wajen ganin cewa ta aiki tare da su wajen tallata irin ayyukan da suke yi, wajen ba su gudunmawa inda suka gaza, sannan kuma ta tabbatar da cewa an samu alaƙa ta harkar fina-finai tsakanin ƙasarmu Najeriya da kuma wasu ƙasashe. To duk wannan abubuwan suna cin abubuwan da za a bugu da ƙari kuma akwai wata matsala da ake da shi, kamar idan mutum ya kalli fina-finan da ake yi a Najeriya, ba wai iya arewa ba, kudu gaba ɗayan kan lura cikin kashi 100 za ki kamar kashi 30 zuwa 35 ne suke samun ingancin da ake so. To ya kamata a ce akalla 70 zuwa 75 suna da wani ingancin. To wannan ma zan bai da hankali wajen wannan wajen ganin cewa wato an ƙaro ilimi, an samu ingantattun kayan aiki, tunda ita hukumar tana iya ba da hayar kayan aiki cikin farashi mai rahusa. Abinda za a sa rai shi ne gaskiya da ni da kuma